To, abu na gaba shine linear equation in two variable. To wannan shi ake kira da simultaneous equation. Muna da variable guda biyu ko x and y ko p and q ko ma menene. In dai guda biyu ne muna da equation guda biyu, to wannan shi ake cewa simultaneous equation. Ma'ana equation da suke happen concurrently suna tafiya a tare. So shi ma za mu ɗau example, bari mu ɗan fara bada wasu sample. Misali muna da x plus y is equal to 3, x minus y is equal to 1. To, wannan equation ne guda biyu wanda suna tafiya ne a tare da wannan da wannan. Muna da x anan muna da x, muna da y anan muna da y anan. Wannan shi ake kira da simultaneous equation. Zai iya zama 3, zai iya zama 4, zai iya zama ko nawa ne. Shine simultaneous. Amma wannan saboda yana da variable guda biyu, shi ake kira da simultaneous equation in two variables. Idan kuma aka ƙara z, to ana da simultaneous equation in two variable. Haka zai ta tafiya. To za mu sarba sai mu ga yadda ake yi. Example na biyu muna da 4x minus 3y is equal to minus 1 is equal to 18, and then we have x plus 2y is equal to minus 1. So wayannan duka simultaneous equation ne saboda sun fito a ko'ina su variable ɗin. To, ya ake ai solving simultaneous equation, ma'ana a nemo solution, a nemo value ɗin wannan da ake da shi kamar yadda muka yi na linear equation, wanda shi linear equation yana da sauƙi matuƙa sosai ba kamar simultaneous equation ba. To, simultaneous equation akwai hanyoyi da ake bi wajen nemo solution ɗinsa. Hanya ta farko ita ce ake kiranta da substitution method. So number one ita ake kira da substitution method. Na biyu muna da abin da ake cewa elimination method. There is another one which is called graphical method. There is another one which is called matrix. This matrix shi ma ya rarrabu, akwai matrix inverse, that's inversion of matrix. Akwai Cramer's rule, akwai Gauss-Jordan, akwai su da dama under matrix. Irin su Gaussian elimination duka ana amfani da su suma wajen solving simultaneous equation. Akwai equating ma, number 5. Equating method. So wayannan su ne wasu daga cikin hanyoyin da ake bi a solve simultaneous equation. Amma a nan a level ɗin da muke kai za mu yi amfani da iya wayannan guda biyar. Shi graphical method wannan yana buƙatar practical approaches wanda da graph ake amfani. Amma shi ma za mu ɗan yi treating ɗinsa koya ne. Amma da matrix da equating ba ta da amfani a wajen mu. Matrix kuma za mu zo chapter matrix mai zaman kansa. Shi ma za mu yi treating ɗinsa mu gani. Wannan su ne iya hanyoyin da za mu yi. To, ita substitution method hanyar farko ana amfani da ita ne yayin da ake ɗaukan value guda ɗaya a equation ɗin farko sai a yi making ɗaya saboda the formula, sai a zo equation na biyu sai a yi substitution. Idan aka yi za a je a nemo wannan guda ɗaya sai a dawo sai a nemo ɗayan. Shine substitution, ma'ana replacement. A ɗau wani value kai replacing ɗinsa da wani. Elimination method kuma shi kuma ana amfani da shi ne wajen a yi eliminating, ma'ana from the word elimination, kwashewa. To a yi cancelling ko a yi eliminating ɗin wani variable guda ɗaya by a yi making, ma'ana a mai da equation ɗin wani abu ya zama equal so that
za a iya kwashewa ko a yi subtraction ko a yi addition sai a yi eliminating variable guda ɗaya, to za a je a nemo ɗaya, in an nemo sai a koma a nemo ɗaya. Graphical kuma ana amfani da graph ne, za a yi plotting graph of y against x, sai a nemo value sai a substitution sai a ga inda graph ma'ana line na equation ɗin guda biyu inda suka yi meeting, wannan shine solution, shine value ɗin x y. Matrix kuma kamar yadda na fara bayani akwai hanyar da ake bi na matrix, akwai inverse matrix wanda ake zuwa a nemo determinant da sauransu a nemo da sauransu suna da yawa. Equating kuma shine za a yi making unknown guda ɗaya a cikin equation ɗin farko ya zama equal to wani value, ɗayan equation ɗin sai a kuma making ɗinsa ya zama wani value sai a yi equating, ma'ana sai a ce wannan daidai yake da wannan, to wannan shine equating method. To za mu yi amfani da wannan example ɗin guda biyu sai mu ɗauko wace hanya sai mu salba sai mu ga yadda abin zai tafi. To so za mu fara da substitution method. Wanda misali na farko muna da x plus y is equal to 3. Wannan shine equation ɗinmu na farko. Muna da x minus y is equal to 1. So wannan mun kira shi da equation 2. Kowane za a iya canzawa, wannan 1 wannan 2. To shi a substitution method za mu zo wannan equation ɗin na farko sai mu making ɗin x ko y ta zama subject of the formula, sai mu zo nan sai mu substituting. To bari mu ɗau equation ɗin farko, bari mu making x ta zama subject of the formula. To sai mu ce from what? Equation 1. From equation 1, x plus y is equal to 3. To me muke nema? Muna neman x in terms of y. To ma'ana kenan za mu iya cewa x is equal to me, in y ta da wannan ta zama minus 3 minus y. So wannan sai mu kira shi da equation 3. Wannan muna nufin equation 3. So me za mu yi gaba? Sai mu substituting equation 3 in equation 2. Dokar shi ne a equation ɗin da aka je aka nemo equation 3 ba a shi za a yi substituting ba sai dai a yi substituting a ɗaya. To ma'ana sai mu ce me put or substitute equation 3 in what? In 2. Tunda a nan equation 3 an yi deriving ɗinsa ne daga equation 1. Yanzu an zo a equation 2 za a sa shi. To shi kuma ina equation 2 ɗin? Equation 2 ya ce x minus y is equal to 1. To mun san cewa x is equal to 3 minus y. To sai mu zo da inda muka x sai mu saka 3 minus y. To yanzu a nan ga x sai mu cire ta sai mu saka 3 minus y. Sannan ga y ɗinmu sai mu ce is equal to 1. To yanzu a nan bracket ne za mu buɗe shi, muna da 3 minus y is equal to 1. Minus y muna da minus 2y daidai yake da 1. Saboda haka me muke nema a nan? Y muke nema. To za mu making y ta zama subject of the formula. Wannan sai ta tsallako nan. 3 tana plus a nan, in ta tsallako nan ta zama minus. Muna da minus 2 y is equal to 1 minus 3. So muna da minus 2 is equal to 1 minus 3, muna da minus 2. Sai mu dividing both sides by minus 2 minus 2. Wannan ya tafi da wannan, minus ya tafi da minus, 2 divided by 2 muna da 1. So y daidai take da 1. To mun nemo value ɗin y. Abin da ya rage mana sai mu kuma komawa mu je mu nemo value ɗin x a wanne equation 3. Sai mu ce me put y is equal to 1 in what? In equation 3. Muka dawo equation 3 muna da x daidai take da 3 minus y. X daidai take da 3 minus 1 which is 2. Wannan shine value ɗin x. To anan mun gano cewa x, y is equal to what? 2, 1. Wannan shine value ɗin x. Idan muna so mu yi confirming aikinmu wannan ba dole bane ba, amma muna so mu gane cewa abinda muka yi daidai ne ko ba daidai bane sai mu dawo mu gani an ce x daidai take da 2. An ce y daidai take da 1. 2 plus 1, 3 ya ba mu daidai da abin da muke da shi. Sai mu sauko wannan mu ce me x daidai take da 2, y daidai take da 1, ga minus 2 minus